Ahuta laha, I love you. Aha. Ahuta laha, hello. Yes, I'm going to send her into the room. Wala, bas ay sana yara ni nan ka biyasa. Eh? Da kana bani ne da yake ce. Saboda din da kike masa in hita na yara. Kana ta ji. Eh? Saboda din da kike masa in hita na yara kun sanan. Ba su yi magana. Ya ga ta ce. Eh? Alo? Wi. Miki yarin ta kai ko kowa bai taba wannan lokaci. Eh yaran ta kace amma su koran su nake koran su kace ne tara na kuma suke ga shine mayan gobe ko na je dakin haki sun biye na zo na kuma sun biyo ni na je dakin haki sun biyo ni kuma na zo nan gina kuma sun biyo ni yanzu dai a dai sai a je a yi maulidi a je a yi maulidi eh sannan yanzu a je dai a yi maulidi eh eh aje ayi maulidi aje ayi maulidi yanzu aha a huta laha ta zuwa ni ta ya zai to bye hello alaikum assalam dan ni da dama da dama ne na ya yake ya yau ne ya har ko yake ya al'amura da dama da dama dai How hard about you? Ah, yes. Hey. Come at it, I don't know what you're Come here, I get chocolate. Come here, I get chocolate with Dick Armayarin. Hey. Sick Armayarin, you're fun. How you get your auntie? Ah. Wake ga mama. Ke fa aje mana. Ba matsala. Eh? Ba matsala sai kun. A'a, wake aje ni fata ya ba. Ah, sai kun. Sai mun zo. To ba matsala. Sai aje ma dai in kin kare kiyo bife na. To ba zai. Kiyo bife. Ban da kiri dan yi tantar mamuwa ne kuma ina ta maka ma ba kai duwa da kuka da sai yanzu kuma eh wallahi yau kin san biban tantar mamuwa ba kara yake yi ba ko sai dai mutum in ya duba ne sai ya ga kira shi eh ke ba mu tsana ina zan ki duba eh na zan Hello. Assalamu alaikum. Hello. Ya ne da dama? Da. Azu na kin da ka. Ka. Yanzu an kwanta. Ni zo nake sai kin kwana zan kiran ki gani in ki tashi. Ni zo nake sai kin kwana zan kiran ki gani in ki tashi. Ko. Eh. Har yanzu abincin bai kai ba. Ya wala ko dai ba dai a san mutune ko dai ba a san mutune ne ce ba a san mutune a agani eh eh mina ina agogona Mira. Agogona. Ala? Wi. Ala? Wi. Nani? Dede ni. Ana ina. Ina na wurin walima. Umma in ga kana zan ka tuna kana zan walima. Wallahi na wurin walima. Wallahi in ga kami ake nan ranar san tagata na wayan ka ci na kana waje mu. Yo mota magana yake. Yanzu haka magana da yake mika sifo na ne nake. Yo sai ki tsaka na. To nake ina ne za a ka kali ni. Ya ake nake san kina kiran wani ko yayan ku ko wani ne? A to nake magana ina.
wata ce nake mai duma shi da haiye ne da ya suka matsa mani kuma nin mai duma shi nin mai duma yau da ka wuri kadewa ban kade ku ba suna neman bankin wajen neman furta wallahi ni ban kade ka ba wallahi ya za a ce mun ko ka neman bankin ku bankin mu ya za a kade ka be ji a wanda sai ne a wanda na ta hala ya kade ka wallahi ba ka kade ba ba su yin magana alo wi miki yarin taka ce ko kowa baya taba wannan lokaci eh yarin taka ce amma su korasu ne kai korasu lokaci ne taran da kuma suke ga shine mayan gobe ko na je dakin haki sun bi ne na zo na kuma sun biyo ni na je ɗakin haki sun biyo ne kuma na zo nan gina kuma sun biyo ne yanzu dai a dai sai a je a yi maulidi a je a yi maulidi eh sannan za a je dai a yi maulidi eh a je a yi maulidi a je a yi maulidi yanzu aha a huta Allah ya ta zubi da ya zai to bye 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 bye